Yawwa abokina ga ta can hatu. In kai sa kai mata magana. Ko idan wannan ciwo ce kake magana? Eh mana. Ai bari in gama, ana gobe ba ka sani ba. Na tsara ɗan matan da sun fi wannan. Dan wannan ni karamin alhaki na dauke ta. Amma tun da ka ce haka, ka cika baki. Har kana ikirarin wayar kwana za ta yi in gaje ku. To bari in ji, zan baka mamaki. Amincin Allah ya tabbata a gareki, ma abociyar kyau, mallakiyar zuciyata. Kyanki ya dace da zubinki. Lallai ki halitta ce ta daban, wanda naga ya dace in gwada sa'ata. Ana buƙatar fassararka ko tambayinka akan sakon da kake dauke da shi domin tatsuniyar gizo ba ta wuce koki. Zan iya baka zuciyata daga baya ka gasa ta. Bacin ka cimma burinka, ka samu abin da kake so. Idan ne haka, to menene ribata? Lallai kina da kaifin basira. Babu namijin da zai same ki a matsayin masoyiya ya juya miki baya. Irin ku ne cikin burin kowane namiji. Ita mace kamar kuɗi take wanda kowa yake burin samu. Amma ba kowa yake tattalin su ba bayan ya samu. In dai haka ne, fahimtarki da so akwai gyara. Domin ita zuciyar masoyi kullum nasara take hange. Domin babu faduwa a so. Ko ka fada so ka ci riba. Domin asara ƙarin wayo ce. Ina sha'awa da burin rayuwa da ke. Kana da salo da maganganu na hikima wanda dole zuciya ta aminta da kai. Amma ni ba zan yi gangancin haka ba. Da jin kalamanka sun yi kama da na yaudara. Me muke alƙawari? Zan shahid da ke soyayyata domin tun da kunnuwana suka fara jin zance ban taɓa jin daɗin zance kamar naki ba. Tun da idanuwana suke ba su taɓa ganin kyakkyawa kamar ki ba. Hancina bai taɓa jin ƙamshi. Irin naki ba. Zan ji daɗi idan aka ce wannan zance daga zuciyarka yake. Daga zuciyata yake. Idanuwana zaki kalla. Ki tabbatar da hakan. Ba ma sai ta kai ga haka ba. Domin irin ku ne bace ta kuskuren ba ku zuciyarta. Sai ta yi kamar ta rata yi kanta daga baya. Zuciyata ba za ka taɓa samun ta ba. Amincin Allah ya tabbata gare ki yan mata. Zan iya neman alfarma ɗaya a gurin ki? Ikon Allah. Me nake da shi haka har da zan yi maka alfarmar sa? Dama da izini na kasancewa ɗaya daga cikin masu yi miki hidima a so. Zuciyata ta gaya min cewa kina ɗaya daga cikin waɗanda suka cancanci haka. Domin ita mace babu abin da take buƙata a duniya kamar kulawa, tarairaya da lallaɓawa cikin sanyayawa. Cikin salo na siyasa domin kasancewar ta halitta mai rauni. Gaskiya ka iya zance da tsara kalamai. Amma ka sani soyayyarka ba ta taɓa tasiri a cikin zuciyata. Kin ƙwanƙwasa zuciyata, na buɗe miki, na baki masauki. Tunda na ɗora idanuwana a kanki, na ji ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. A yanzu haka burin idanuwana shi ne kallonki. Kunni ya ji sautinki. Hanci ya ji ƙamshinki, baki ya furta da daɗin zance a gare ki, hannu ya rubuto saƙon so a gare ki. A taƙaice burin kowace gaba ta jikina shine hidimta miki. Na ji sarkin tsari, amma ka sani soyayyata ba za ta taɓa zama mallakinka ba. Magana an samu nasara kuwa?
Wallahi yanzu babu labari kuma kaga wanda ya mun baki na. Kaman na fada ma akwai macen da ta dole sai an yi macen da za ta gagare ka. Ba gagara ta ce ba. Kawai idan kana son abu ba lalle ne ka samu a lokacin da kake bukata ba. Dole sai ka yi hakuri da juriya. Na cika ma baki tun farko. Dole sai ta mallaka mun zuciyarta kuma za ka ce na gaya ma. Domin ya gaya. Kai, ku irin nan kawai ni nan zan yi. Da me zan ji? Sai an dima. Nana Ahmad, kafi uwa san ita. Wallahi bai isa ba. Hehehehe.